za ku saurari sharshin fim ɗin mai suna Jack the Giant Slayer wanda ne masa laƙabi da makashin Samudawa. Idan ka buɗe wannan bidiyo ka danna mana like. A wani lokaci mai tsawo da ya wuce, wasu sufaye da suke son ganin Allah ido da ido sai suka sihirta wasu 'ya'yan inibi domin ya zame musu kuranga zuwa sama. Amma da suka hau saman basu ga Allah ba, sai suka samu wasu Samudawa masu firgitarwa, inda Samudawan suka yi amfani da kurangar inabin zuwa duniyar mutane. Sun ci gaba da kashe-kashe har ta kai su ga afkawa zuwa gidan sarkin, inda suka wawashe duk wata dukiya da zinari da ke gidan sarautar. Haka mutane suka ci gaba da shan wahala na tsawon wani lokaci. Amma a ƙarshe sufayen sun yi amfani da zuciyar Samudawan sun kirkiri wani sihirtaccen kambu wanda ba a taɓa kirkirar irinsa ba. Inda a lokacin da sarkin ya saka wannan sihirtaccen kambu, sai dukka Samudawan suka durƙusa suka yi biyayya a gare shi, wanda nan da nan sarkin ya umarce su da su koma ƙasarsu da suka fito. A wannan rana bala'in da 'yan adam suka shiga ya zo ƙarshe. Shine sarkin ya umarci da a sare tsiron bishiyar da ya tafi zuwa sararin samaniyar domin a raba su da duniyar mutane har abada. Inda sarkin ya ajiye sauran sihirtaccen 'ya'yan inabin guda 5 a gurinsa, a yayin da aka binne sarkin tare da sihirtaccen kambun bayan rasuwarsa har sai da ya rube ya zama ƙasa. Kada ku manta ku danna mana subscribe idan wannan shine zuwanka na farko, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka samu sako. Bayan wani lokaci mai tsawo, labarin ya wuce ya zama almara, sai aka haifi wani yaro mai suna Jack a gidan wasu talakawa, wanda tun yana yaro ya shagalci da labarin zuwan Samudawan da abin da ya faru har ya girma, inda wani kawunsa ya rene shi bayan rasuwar mahaifinsa a sanadiyar rashin lafiya. Wata rana kawun nasa ya aike shi gari domin ya sayar da wasu kaya, ya siyo musu kayan da za su gyara gidansu da yake yin yayyo. Lokacin da ya shiga garin sai ya ga wani gidan wasa da ya burge shi a gefe, sai ya shiga don ya kalli wasan, amma kwatsam sai ya hango wasu 'yan shaye-shaye suna yunkurin cutar da wata kyakkyawar yarinya. Nan da nan Jack ya je domin ya dakatar da su, amma suka yi yunkurin faɗa da shi. Amma kwatsam sai kowa da ke ɗakin ya durƙusa a gabansa. Ko da ya waiwaya sai ya ga takobi a wuyansa, ashe yarinyar Gimbiya ce, wato 'yar sarki. Ko da fadawan suka ɗauke ta, yana kallon lokacin da Gimbiyar ta tafi, Jack bai ji daɗi ba. Ko da ya fito daga gidan kallon sai ya ga an sace amalanken dokinsa, saura doki kwaya ɗaya ya rage. A hanyarsa ta dawowa sai wani mutum ya tare shi, ya ce ya bashi dokin zai linka masa kuɗin dokin sau 10, amma ba shi da kuɗi a tare da shi yanzu. Domin ya yarda da shi sai ya bawa Jack 'ya'yan inibi guda 5 a matsayin jingina, sannan ya faɗa masa inda zai kai 'ya'yan inibin domin ya karɓi kuɗinsa, kuma ya gaya masa cewa kada ya bari ruwa ya taɓa 'ya'yan inibin domin wani mugun abu zai iya faruwa. Jack ya gane 'ya'yan inibin da ke hannunsa su ne 'ya'yan inibin da aka binne sarki tare da su. Ashe sufin ya shiga cikin fada ne ya sato 'ya'yan inibin. A lokacin da wazirin sarkin ya koma gida cikin firgici da rudani, sai ya ga littafin da aka ɓoye 'ya'yan inibin a ƙasa. Ko da ya duba inda aka ajiye kambun kan sarkin, an yi sa'a yana nan a cikin tukunyar da aka ɓoye shi. Sai ya bada umarni da a kulle dukkan ƙofofin fita domin kama mutumin. A lokacin da Jack ya duba zuwa inda sufin yake, kafin ya farga har ya hau kan farin dokin nasa ya gudu. Bayan ya koma gida, kawun nasa ya fusata don jin ya salwantar masa da dokinsa ya karɓi 'ya'yan inibi guda 5. Sai ya yi watsi da su a ƙasa a fusace. A lokacin da Jack ya sunkuya zai kwashe 'ya'yan waken, ɗaya daga cikinsu ya faɗa ƙasan gidan ta wata ƙofa a cikin rashin sani. Can a ɗaya ɓangaren kuma a masarauta, Gimbiya ta samu mahaifinta domin su tattauna. Ta sanar da sarkin cewa ba ta son auren wanda yake son ya haɗa ta da shi domin ya dirme ta da kimanin sama da shekara 10. Amma sarkin bai yarda ba, don haka yake amincewa da bukatarta. Shi ne Gimbiyar ta canza shigarta ta fice daga masarautar domin tafiya wani gurin don nuna ɓacin ranta. Amma sai aka fara ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Sai ta hangi wani gidan gona a tsakiyar daji an kunna fitila, domin ta fake sai ta nufi can. Lokacin da ta isa sai ta ajiye girman kanta ta kwankwasa ƙofa. Cikin rashin tsammani ashe gidan su Jack ne. Sai ya gane ashe Gimbiyar da ya haɗu da ita ce da rana. Jack ya kai kimanin shekara 20 ba tare da abokiyar zama ba. Ya ci gaba da mamakin ganin kyakkyawar matar da take gidan nasu. Bai san cewa wani abu na shirin faruwa ba. A wannan lokacin ruwan saman da yake zubowa ta ƙuluwar rufin gidan ya shiga ta wata ƙofa ya gangara yana jika wannan ɗan inibin da ya faɗa ƙasa. Nan da nan ƙwayar inibin ta fara tsiro, sai ga gidan ya fara jijjiga. Sai ga wani ƙaton tsiron bishiya ya faso cikin gidan ya yi sama. A daidai wannan lokacin Gimbiya ta kasa motsi domin tebur ya danne ta. Jack ya yi ƙoƙarin ya cece ta, amma wani tsiron bishiya ya fito ya jefo shi wajen gidan, inda tsiron bishiyar ya tashi sama da gidan tare da Gimbiya a ciki.
Jack ya yi tsalle ya sake kama gidan, amma sai dai gidan ya yi nisan dubban mitoci daga ƙasa zuwa sama. Suna cikin wannan hali sai Gimbiya ta buɗe ƙofar a yunƙurinta na jawo Jack cikin gidan. Amma cikin rashin sa'a itacen da ya taka sai ya karye. Jack ya kusa faɗowa amma sai ya riƙe abin hannun Gimbiyar. Sai abin hannun ya cire Jack ya faɗo ƙasa. Yayin da yake faɗowa rassan bishiyar ne suka rage masa gudu ya faɗo ƙasa a hankali. A lokacin da ya farka da safe, sarki ya zo da rundunarsa sun biyo sawun Gimbiya. Sai suka kama Jack, shi ne ya sanar da su duk abin da ya faru jiya da daddare. Sai ya nuna musu dogon tsiron bishiyar da ya keta zuwa sararin samaniya. Domin a nemo 'yar tasa, nan take sarkin ya naɗa waɗanda za su je su hau saman domin dawo da ita. Sarkin ya ba su umarni da su tafi zuwa sama domin su kubutar da 'yar tasa, wanda ya haɗa da Jack domin shi ne ya tabbatar da abin da ya faru. Sun fara tafiya daga safiya har cikin dare amma ba su kai zuwa ƙarshen bishiyar ba. Haka suka ci gaba da tafiya cikin tsawa da walƙiya da ruwan sama. Wasu daga cikinsu sun kasa jure hakan, shine suka yanke igiyar da suka ɗaɗɗaura a jikinsu domin su rage wa kansu nauyi. A ƙarshe sun kai zuwa ƙololuwar saman bishiyan inda suka samu wani tsibiri a cikin gajimarai. Ba su sani ba ashe wannan shine tsibirin da mugayen samudawan nan suke. Lokacin da za su tafi sai wanda zai auri Gimbiyar mai suna Roderick ya yi wa Jack barazana da wuƙa. Domin yana zargin sauran 'ya'yan inibin suna ɓoye ne a jikin Jack. Don dole Jack ya ba su 'ya'yan inibin domin ya cici rayuwarsa. Kuma Roderick ya yi masa gargaɗi kar ya sanar da kowa. Ahe Jack bai ba su inibin gaba ɗaya ba, ya ɓoye ƙwaya ɗaya a cikin sarƙar wuyansa. Sun ci gaba da bin alamun da Gimbiyar ta bar musu zuwa cikin sulkukin dajin da ke sama. Amma abin mamaki sai suka samu wasu dabbobi a bakin wani ruwa. Da yake suna jin yunwa sai suka yi yunkurin kama ɗaya daga cikin dabbobin, wanda hakan ya jawo musu faɗawa a tarko. Sai ga su a cikin wata raga suna lilo, wanda suka zaro wukarsu suka fara yanke wannan ragar domin su kubuta. Nan take kaftin ɗin nasu mai suna Elmon sai ya fuskanci wani abu na matsowa kusa da su. A yayin da ya jiyo wani ƙarfin motsin tafiya daga cikin dajin yana tahowa zuwa inda suke. A wannan lokacin kuma mutane biyun da tarkon ya kama sun samu kubuta. A yayin da motsin yake ƙara matsowa kusa da su sai suka fara samun gurin ɓuya, inda suka hango wata ƙatuwar ƙafa tana zuwa kusa da su. Jack bai samu lokacin ɓuya ba, shine sai ya ɓuya a cikin ruwan. A yayin da kowannensu ya ɓoye numfashinsa domin kada a ji motsinsu, sai basamudan ya shiga cikin ruwan domin ya duba tarkon nasa. Jack yana kwance a cikin ruwan ya ga lokacin da basamudan ya cinye wata tunkiya a bakinsa. Ɗaya daga cikinsu ya leƙo daga inda ya ɓuya, wanda hakan ya bayyana inda yake. Ko da ya waiwaya sai ya ji ana cire wannan ƙatuwar bishiyar da ya ɓuya a bayanta. Sojan ya fara gudu domin ya tsira da rayuwarsa, amma taku uku kurin ya yi, ya buge shi a ƙasa a sume. Jack da Elmon suna kallo, sannan ya tsugunna ya ƙura masa ido domin ya kai kimanin shekara 1000 kenan bai ga ɗan adam ba. Sai ya ɗago shi sama ya buɗe bakinsa zai cinye shi. Ganin haka kaftin Elmon ya fito daga inda yake a ɓoye domin ya cece shi, ya yanke shi da wuƙa amma ya sa ƙafa ya harbe shi ya faɗi a sume. Yankan da Elmon ya yi masa bai fi kamar mintsini ba a jikinsa, shi ne ya ebe su da niyyar zai tafi da su zuwa sansaninsu. Inda Jack ya yi sa'a ya ɓuya a cikin ruwan ba tare da ya gan shi ba. Jack ya lallaba ya bi basamudan a baya a yunƙurinsa na ko zai samu dama ya kubutar da abokan tafiyar tasa. A lokacin da ya sake kutsa yana bin sa sai ya gane cewa nan shine asalin gidajen samudawan. Ku saurare mu a bidiyo na biyu domin ganin yadda za ta kasance. Sannan kada ka manta ka danna mana like. Kada ku manta ku danna mana subscribe idan wannan shine zuwanka na farko, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa inda da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka samu sako.